Kai ya me yake faruwa? Yaya? Wai, gane ya na kuma dariya. Me yake faruwa? Me yake faruwa? Yana mi reni. Me yake faruwa? Mun je mun yi aiki ne. An ba mu. Wannan dan tauri kai ana magana kan da zai bayar. Ina kudi. Kawo kudi. Ka ni karba min na. Oya Linda. Oya mu je sele faro. Mu je. Kama. Mu je. Ka timi ka ne wannan. Mu je. Oya tuya. Da kimi. Mu je. Oya Linda. Daga ka sa mai jugu. Kun ba ku wanki mutum ku zo ku sa kaya ku zo kuna yawo da shi. Kana da hankali kuwa? Kawo kana. Hada riga za ka sa? Kana da hankali kuwa? Furajo, tsallan kwaro nan ce. Biya. Ba kudi mu a wurin. Kudin ku a wurin su kuna so ku jona su ne. Kashi ku barna. Allah ya sa. Malam, ba ka wanki ka zo ka ɗauka kayana ka ba mu yaranka, kana da hankali. Kai, haka ka cire kayan nan, ka san kayan waye ne wannan ka san. Kai ba ka. Vito! Dukan ka ne na mi wayo. Kana da Ka danna subscribe. Wannan jambudin da yake kasa da alamun karrawa. Kuma kai like. Kai liking and share. Three Mosquitoes Comedians. Yawwa, baba bari mu je makarantar nan.